Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa daraktan fim din Izar su Yesuwa, Nura Mustapha Waye. Tabbas ya daɗe yana jinyar ciwon shi, sai jiya Allah ya sa wa'adin shi ya cika. Ya daɗe yana jinya, ta sanadiyar jinyar shi har tahiya hutun Izar su akai. To Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta mashi kurakuren shi da ya aikata, mu kuma tamu in tazo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Za a yi zana'idar Nura Mustapha Waye karfe 11 3 ga watan Julai. A inda muka samu wannan labarin a page din Umar Hashim wato Lawal Ahmad a page din shi na Facebook. Ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karbi rayuwar Nura Mustapha Waye, daraktan Izar su. Za a yi zana'idar shi karfe 11 insha Allah. Allah ya yafe masa kurakuransa. Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Sunan sarfina Allah samadi, asalin farko ƙarshe na Allah akabar, ni dai kullum roƙona Allah samadi, kai jin kai da ƙarshe na Allah akabar, Ahmadu ya sani da ka ɗauka gafarta masa Allah an samari Allahu akbar. Da fusun zai ka taya mauti, duk mai rai zai zama mace. Dan Ahmad ya sinu ka ɗauka gafarta masa Allah samari Allahu akbar. Sun masalatu alinnabi manzon Allah, ali sahabi wa zawjai manzon Allah, bayan salatin kuma zanyi Allah, sha'aziyya da rashin binni Allahu akbar. Ya sanu yau shi ne mun yi rashi, jimamin da muke ba adadi Allahu akbar. Da fusun zai ka taya mauti, duk mai rai zai zama mace. Dan Ahmad ya sinu ka ɗauka gafarta masa Allah samadi Allahu akbar. Ni rashi duka al'umma bayan Allah, duka musulmi har mu ma Allahu akbar. Mu yan fim har al'umma bayan Allah, duka taimakon ku nake nema Allahu akbar. Ni addu'a dan neman rahama Allah ya sanu ya fi mai samadi Allahu akbar. Da fusun zai ka taya mauti, duk mai rai zai zama mace. Dan Ahmad ya sanu ka ɗauka gafarta masa Allah samadi Allahu akbar. Ahmad Isnau yayi hadari bayan Allah, kuma ranar festin Januwari Allahu akbar. Ranar mumina mai duguri bayan Allah, sai ga bayani mai sauri Allahu akbar. An yi waya an ce mana Ahmad Isnau yayi hadari, tafiya sanadi Allahu akbar.